Where is this? Dama neman ka nake yi. Bashin da nake bin ka sai ka biya ni. Kai yanzu akan wannan bashin da kake bi na shine kake mu wannan abun nan din ka zo ka tare min hanya? Hauka ake yi. Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan tare ma hanya ba. Mun hanya kai kenan ko Na tare maka hanya kuma sai ka biya ni kuɗi na. Yawwa. To za ka ba za ta ci zuru ba billahi lazi duk zara idanta wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Rono. To yanzu abun da nake so da kai. Ka san me yake faruwa? Sai ka faɗa na. Yanzu kan na ci ma wannan bashin. Ka san fa shagon da kake yin haya ko shagon babanmu shine ka zo ka tare min hanya. Nan shagon babanku ne kuma fa. Ni idan shekara ta zagayo ana ɗaga min kafa ne. Kai ba a taɓa rage min naira 5 ba tun wata yana wata 8 ake zuwa ake min jera ake min waka je waka zo saboda yin wannan. Assalamu alaikum. Yawwa. Malam me yake faruwa ne? Bashi na yace. Yawwa. To asalafulillahi da ka san ba dan garin nan ba. To wannan ai ba bakon bashi bane. Zai lissafa ma bashin da ake musu. Kire la ba ta isa da dauke bashin da ake min wannan. Ai kullun daro zune yake min akan ƙarin wallahi da sauransu. na san matakin da zan Ina yawo a ranar da sauransu ba wani mataki malam ka biya ni kuɗi na. Ka biya ni kuɗi na na gaya maka. to yanzu abin da yake faruwa yanzu zan ba kuɗin ka ka bar jiran nan dan wani lokaci kaɗan zan biya kuɗin ka ka gane amma kun ka bi a hankali saboda shagon babanmu ne yanzu in na sa aka tashe ka ga ya sara Ka san Allah idan lokacin biyan shago yayi in ba biya ni kuɗi na ba to wannan kuɗin da nake bin ka a mazaunin shago shari'a daga nan har kotun kolo ni ba gudu nake yi ba bari in gaya maka. ka san nawa kake bi na ko kake mu wannan to abin na ruwa na shekara idan ta zagayo ba zan tashi a shagon ba. Yawwa. shikenan zan hada ka da babanmu kuwa Ka daɗe. Yawwa. Kuma sai ka biya da kuɗi na idan ba haka ba idan shekara ta zagayo ba zan tashi a shagon ba. Ga abin da za a yi min.